أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته muna gode ma Allah madaukakin sarki da ya sake hada mu a cikin wannan shiri mai albarka, shiri da aka fi masa lakabi da likitanci a musulunci ko magunguna a musulunci. Wannan shiri yana samun karfafawa da taimako na ƴan uwa musamman Nida'ul Haq Islamic Media wanda yake cikin garin Mina, da kuma taimako na sauran ƴan uwa waɗanda ba za mu mance da su ba, su ma ƴan midiya ne na sassan wurare waɗanda suna nan a faɗin wurare na duniya a nan cikin ƙasarmu ta Najeriya. Muna musu fatan alkhairi bisa ƙoƙari da suke yi da yaɗa da'awa da suke yi akan wannan abin da ya shafi jinya a musulunci. Manufarmu akan wannan da'awa shine ƙarfafa ƴan uwan musulmai marasa lafiya bisa hadisin nan na Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa Allah bai saukar da cuta ba sai da ya saukar da magani. Wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba bai sani ba. So da haka likitoci mu ba su uzuri idan sun ware wata cuta sun ce ba ta da magani, mu fassara hadisi akan su cewa lalle ba za daga cikin wanda manzo Allah ya ce ba su sani ba. Mu kuma muna roƙon Allah ya sa muna daga cikin wanda suka sani kuma da su amfana da al'umma. Daga cikin abu na biyu, kira da nasiha akan marasa lafiya shine lalle wajibi ne su sani cewa ba mai sakawa ba mai cirewa sai Allah, kuma ka sami imani da yaqini cewa hakika ubangijin da ya halicci jiki babu wata cuta da lalura da zai samu jikin nan ubangiji ya kasa gyarawa komai da ita yanda take. In har gangan jikin bata ba ubangiji wahalan halitta ba, to babu cutar da za ta shiga hatta gagaru ubangiji warkarwa. Wannan shi yasa aka ce duk mutumin da ya kasance bai da lafiya dole ya kasa hankalinsa biyu bainal khauf war raja, yana komawa ga Allah, yana neman gafararsa, kuma yana kwadayin ayyukansa na alkhairi da tawassuli su zama su ne sanadin shigansa gidan aljanna. Ya tabbata cin hadisi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, an kawo sahabi gaban Annabi bai da lafiya, Annabi ya karanta masa wasu bangarori daga cikin Alkur'ani yace yakfika min kulli shay, sun isar maka ga dukkan abin da yake damunka. Wani ruwaya ma aka ce ya karanta masa qul huwa da falaki da nasi. Ya tabbata cin hadisi na Imam al-Bukhari, matar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tace Annabi yayi jinya, Allah ya kiro mala'ika ya koya manzon Allah wata addu'a ko masa addu'a shine bismillahir raqiq wallahu yashfik min kulli da'in yu'dhik wa min kulli nafsin aw aynin hasidin Allahu yashfik. Wannan ana yi wa manzon Allah, Allah ya warkar da shi. Nan malamai suka ce ciwo ya kasu kashi biyu ko kuma magani ya kasu kashi biyu. Akwai magani nassi daga bakin Annabi Muhammad, misali irin su zuma, Alkur'ani Allah ya ce fihi shifa'un linnas, musamman irin su habbati sauda Annabi ya ce shifa'un min kulli da'in illa sam, musamman irin su zamzam Annabi ya ce ma'un zamzama lima shuribalah, musamman irin su hulba sai na Umar ya ce Annabi ya ce ku rike ta da kun san darajar ta da kun sai ta daidai da awun zinariya, musamman irin su qassul hindal bahri Annabi ya ce fa inna fihi sab'atu ashwiya. Waɗannan da makamantansu magunguna ne da su aka samu nassi kai tsaye daga Annabi Muhammad, wanda duk mutumin da ya sha bisa yaqini duk cutar da take damun sa Allah zai warkar da shi. Sai kuma magunguna ta tajruba wanda Annabi bai gansu ba, Annabi bai san su ba, amma mutanen kirki da bayin Allah sun yi bincike akai kuma sun gano amfanin su, kuma babu shirka babu bid'a. Dan ne ma malamai suka kasu suka ce hatta wanda ba musulmi ba in ya zo da bincike na ilimi akan lafiya ko kiwon lafiya ko magani ya halatta ai amfani, in baya kiran ka zuwa ga addininsa ko baya raba ka da Allah ko kuma babu wata bid'a ko kazanta a ciki, wannan ya halatta ai. Wannan dalili ya sa malamai suke bada fatawan aje asibiti ko da kasan da ba musulmi ba dan a nemi lafiya, ya halatta domin ilimi ne da suka nema kuma musulmi ma zai iya zuwa wannan ilimin. Amma a ce sai ka je cuci, wannan haramun ne mamnu. A ce sai ka je gidan boka, wannan bai halatta ba. To karkashin waɗannan tajruba ne aka samu malamai sun yi ta rubutu
irin su Dr. Muzaffar ya rubuta littafi na batatu tubbiya zakarata al-kutubus samawiya irin littafin at-tadawi bila ashab wa nabatat irin littafin at-tibb al-badil na Dr. Mustafa Mutawalla duka sai suka ta ciro mana itatuwa da ganyayyaki da tsirrai waɗanda mun san su kuma mun san su ba suka yi ta bincike akai sai a gane itaciya kaza ta shekara 10 ta shekara 30 a gidanka baka sani ba tana maganin cutar da yake damunka za ta warkar da iyalanka za ta warkar da makocinka yasa likitoci suka gamsu cewa Allah da ya halicci al'umma sai ya halicci tsirran da yake tare da su aka ce to akwai magani a cikin tsirran da kuke rayuwa da shi sannan kuma likitoci na musulunci da wasu likitoci na zamani suka ce sannan kuma abincin da kuke ci shi ma a cikin sa ana samun guba da cutar da kuke ci a jikinku yasa wasu suke ganin cewa duk mutanen da suke birni suke maraya suke ciye-ciyen bariki da ciye-ciye na zamani to cututtukan da yake raban su yana kama da cutan zamani duk mutanen da suke kauye wanda suka yadda ƴaƴan itatuwa da ganyen da yake kewaye da su ya zama abincin su abin mu'amalar su aka ce to waɗannan sai sun fa mutumin birni lafiya mutumin kauye ya yadda ya cito na datsa domin wasu daga cikin irin su Dr. Muzaffar yace hatta alkama da ake surfe ta ma ba wanda yake jikin tan yace yana daga cikin fa'ida na magani da garkuwa a jikin dan adam da ƙara maka lafiya yace in aka cire wannan dusan yace an cire asalin abin da zai amfani jikin mutum kaga dan kai zai ci tuwon datsa zai ci miyan kuka dan danan miyan nan ba lalle ne ka ji ba sannan ya yadda ya ci rama ya yadda ya ci zogale sannan kuma dan kai ya huta ma kansa hawan jini ba zai kama shi ba a sati so daya yake zuwa ci kasuwan kauye sannan kuma ya yadda ya motsa jiki zai tafi noma da damuna zai tafi sassabe da rani kuma sai sake shiga cikin kauyuka a cikin gonakin sa ya debo amfanin gona ko ya debo kara ko ya debo abin da za a dafa abinci ko wani ciyawa na dabbobin gida mana da shi a kullun ne yana motsa jiki sannan kuma bai yadda yayi ciye-ciyen banza cikin dare ya kwanta ba ya yadda ma kansa cewa yana idan da sallar magriba kafin ya sallar isha idan su taru su cito suna gama cin tuwon su kuma za a yi alwala a yi sallar isha ana sallar isha da a zauna a yi hira bai yadda yana cin abinci ya kwanta ba zai zauna wani a kofar gidan sannan suna da gurbin su za su yi hira kamar minti 30 40 zuwa karfe 10 kowa ya shiga cikin daki ya kwanta dan a samu dama a yi sallar dare a tashi kuma a yi sallar asuba to amma sabanin dan murni musamman dan Abuja stress din da yake jikin sa wahalar da yake jikin sa yunwar da yake jikin sa zai iya cutar da shi ta fuskan gajiyar da jikin sa hatta iyalin sa ma ta zama abokiyar gabar sa menene misali kan haka na farko shine wahalar da jikin sa da yake yi wahala da gajiya ya masa yawa sannan na biyu kuma yana dawowa gida ya dawo very late mana lokacin da ya dawo hankalin sa ya koma kan wani bai yi sallar isha'i ba ma wani kuma ya samu ya sallar isha'in amma hankalin sa shine ya dawo gida mai dawa da wuri kenan wasu ya dawo karfe 9 ko karfe 10 a lokacin yake tunanin ya ci abinci yana gama cin abinci kuma jikin sa ya mutu abinda zai shine ne mu je ya kwanta to kage na farko akwai stress a jikin mutum na biyu kuma ga lattin cin abinci na uku kuma cikin abincin nan da ka ci mai yawa akwai wasu abubuwa da suke karawa mutum kitse da kiba kana ci kuma ana bukatun ka motsa jiki su narke a lokacin kuma ka ci dole za a iya samun matsala shi yasa aka ce cin abinci a kwanta hatsari ne babba a wajen